sai garin. A garin muna nan aka ciccire gawawwakin aka yi komi, aka tsintsince damomin su yaran aka sa a buhu. Duk abin da ya faru a idan mu na dauka a waya na. Mutane ɗaya ɗaya ana ta sa a mota, ana ta sa a mota, haka aka dauki gawan banda wanda aka tattara su. Aka zuba su wasu ma duk sun makale namun su a cikin saman kwano da ice. Ka gane to gwamnati kuma muna gurin nan babu wanda muka gani, ba wani security, ba wani komai da aka kawo jami'an tsaro babu. Daga mu yan uwa sai mu yan uwa sai dangi sai kaji kawai su ne a wurin. Me za su yi? Bom biyu suka saka ɗaya bayan minti 30 suka ƙara saka ɗaya. Yaran da suna taimaka bari su kwashe wa'incan aka ƙara sako musu. Ƴaƴa wani gidan wallahi namiji ɗaya tsira da shi. Wani biyu suka tsira da su, wasu an kashe musu 12, wasu 11. Babu da maulidi suke yi ba. Wa'insu goyo a bayansu aka ciccire goyon. Aka cire goyon alhamdulillah ba su mun mutu ba wasu, amma wasu sun mutu, iyaye sun mutu, amma ƴaƴan suna nan da ransu ƙanana, amma mafi yawanci ƙananan yara su ne a gaba su suka fara mutuwa. Kuma a duk shekara muna gabatar taron maulidi na akalla sau 15. Muna cikin yin shi kuma ya kai ga wannan jirgi wanda yake ba ma ka gani sai daga jikarin shi aka sako wannan bom a wannan wuri ya tarwatsa al'umma, ya kashe al'umman da yara da maza da mata ƙananan yara. Wasu ma ga sanan sun yi fisis ne sai dai aka ɗauki naman su. Mun tashi don mu je kai ɗauko al'umman mu, jirgin nan ya ƙara dawowa, wasu inda suka shiga nan ya ƙara jiwa masa wannan bombin, a ƙara bombin ɗin su. Don a family ɗinmu ni kankin kaina mun rasa wajen mutum 34, kuma a yanzu muna da patient mutum 66 a nan asibitin Barau Duku. Ina jira ga hukumar ƙasar nan namu, in dai ana son a yi mana adalci, in dai ita mai adalci ne to ana son